Sunanki daidai da zamani, ba wacce ta kai ki Asiya. Ina tabbatar babu zulumi gida idan dai da Asiya. Biki na farar kaza balbela ba ta jiran gayyata a madadin daukacin iyalan gidan Alhaji Rabi'u Muhammad Maradun da na Haruna na Ɗan Sani Gada suna mika goron gayyata farifesa ga masoya 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen gagarumin bikin addu'ar ɗaurin auren 'ya'yansu Sagir Rabi'u Maradun da Amaryarsa Gimbiya Asiya Haruna Gada wanda za a yi ranar Asabar 28 ga watan Disamban shekarar 2024 a kofar gidan Liman Lawali Gada bakin madrasatul Usmanu Dambo a garin Gada da ke karamar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara na misalin karfe 1:20 daidai in Allah ya kai mu. Allah ya kai mu ya kuma ba da ikon halarta, amin. Sanarwa daga abokanan ango. Duk wani taro in ya isa, ai Asiya dole sai da ke. Farin jini ne da Asiya, ga kwarjini ma ga Asiya.